Anas Mago yana kuna postin junan ku a social media kuma daga baya muka mun daina me faru? Waye Anas? Anas Mago. Ban san shi. Ban gane ki san shi. Gaskiya ban san shi. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da naga kina duba ƙasa. Sunana Abdul Gai ko zan iya sanin sunan ki? Sunana Hafiza Hussein. Wacce aka fi sani da? Hafiza. Okay, Hafiza. Okay, ke wannan garin ki? Ko in ce wacce ƙasar ki? Ni yar garin Katsina ce. Ni Najeriya kenan. Najeriya. Okay. Tambaya zan miki. Wace sana'a kike? Sana'ar fim mana. Bayan ita. Ina business dina a gefe. Ba za ke faɗa wani business. Irin atamfofi, da labiyoyi na maza da na mata. Kina ba da bashi? A mana ba da bashi. Biya uku fa. Kawai gaskiya ka ba da kuɗi a take. Okay. Kina da saurayi? Ina da saurayi mana. Da sunan shi? Ba zan iya faɗin sunan shi. Me yasa? Abun ƙaunata. Abin kauna ai suna ne na masoya. Sunan shi wanda aka raɗa miki a gida. Abun ƙaunata ni abin da nake gaya mishi kenan. Okay. Yanzu idan aka baki bulala. My name is motherfucker. Aka ce ki zana mutum biyu, za ki zani. Zan fara ta kanka. Saboda ya ki zani. Kawai da zan fara ta kanka. To bayan ni next. To. Gaskiya to. Sai da ba sa jin magana. Kamar su A'a, ai ba sai an kama suna ba. Kawai da ba sa jin magana. da saurayinki da wayanki wanne kika fi so? Wallahi saurayi na. Da saurayinki da wayanki wanne ba kya so ya nesa da ki? Saurayi na. Da saurayinki da wayanki wanne ya fi bata miki rai? Wayata. Gaskiya kina son saurayin nan naki sosai. Okay, da mulkin Baba Buhari da mulkin Tinubu wanne kika fi so? Mulkin Tinubu. Me yasa? Saboda kawai na ji daɗin mulkin sosai saboda ya kawo canje-canje da tsare-tsare masu. Kwanakin baya mun ga Anas Mago yana kuna postin junan ku a social media kuma daga baya muka mun daina me faru? Waye Anas? Anas Mago. Ban san shi. Ban gane ki san shi ba. Gaskiya ban san shi ba. Lokacin da ake baby na my love something irin ɗin wannan. Ni baby na ai saurayi na kaɗai yake ce min baby na. Anas Mago. Ban san shi ba. Me yasa ki san shi ba? Ban san Ni shi. na san kin san shi ai. To kai sani ne watakila ka san watakila mai kama da ni shi amma ni dai saurayi na ɗaya ne. Ba Anas Mago bane? Gaskiya. Ku rabu da shi. Ni ban san shi ba ma. Da na san shi ne zai baka wani amsa amma ban san shi ba. Tsohon saurayin Tima Yola. To ni dai na san Tima ta ci labari na ko amma dai ban san wani Anas ba. Shi kenan to na gode. Ni ma na gode.